Allah ka haska ni dan hasken kasantattu ba sake kare sa dan inuwar wadatattu shiru ka jake mutum abuwa dan mafakar abuntattu zama ana rasulallah mai babban masallaci ya mahmudi yake ya Allah ba Allah ba rasul barka da Allah na gode ba mai ba bayan kai da masoyin ba ka barka kau a wajen Allah Daha muna san ka kara babu dan girman Allah ya rasul mun san ka karba muna godiya manzon Allah ya mahmudi ke girgice ke yi mar inuwa ko ina ya motsa zai bi shi bishiyoyi sun zo marga jijiyar su da hasu gaishe shi ubalbinkin ka a baya ya beshi ya kuma begen shi barewa ta yi murna da 'ya'yanta don albar